Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi gani da ambatanki. Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi da ambatanki. Ummul Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi gani da ambatanki. Farko na sanya wannan da shi ne numfashin halitta, sako nake so na furta ga masoya gunta nana. Salatai Allah ka ninka ga annabi mazu mazu, wannan da ke shayar da hazo mai barruwa abba ga nana. Wal Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi gani da ambatanki. Alihi Allah ka sa sahabai auliyansa shaute jani'in yasa shakuto hati jini ga nana. Me yarwa na yi tawassuli tafiya sai da ɗan hali da ɗan gari ake cinye gari, na yi ladab na kasu da kaina. Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi da ambatanki. Riga ne adon jiki sannan sutura na jiki, anbiya sun kasu gare ki zuwa wajen abbanki nana. Kaunar ki ta ciren damuwa ko na yi fushi na yi tunowa da ke sai in ji farhi da murmushi ado na kauna. Wal Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi gani da ambatanki. Tafiya tana tafiya cikin ki ko za a kini baki bayan da zai yi da masoyi gani da kauna. Hasani wal Husaini kaunar kina nan a kalbi da ambatanki. Mai masoya tun da nake jiye ban taɓa jin kushe ga nana. Fadima mai babban suna ina ƙaunar ki umma, karo mina hauka na sanki in fice hayyaci a sanki. Ina ma ƙarshen numfashi na ya zo ina fadar ina ma a ce na kwanta a dama, ina cikin ki ina ma a ce na tashi ina cikin hidimar ki. Ina ma da a ce a ganni kawai an ji an tuno ki. Ina ma a ce idanu su bar kallo sai da naki. Ina ma da a ce na zauna banda komai sai faɗarki. Ina ma ya a ce na kwanta ke zan gani cikin mafarki. Yara annabi na Fadima ummina mai suna Fadima, ya Allah gaban Fadima ka azurta ni da Fadima. Na yi fana'i cikin Fadima, baƙa'i cikin Fadima, na faru cikin Fadima, zan kare cikin Fadima. Wayo wayo ummaina ƙaunar ki ya tsaye na faɗa a gane ce kaɗai shaida umma a zuciya ta gunki nana. Wal Hasani wal Husaini ƙaunar ki nana a kalbi gani da ambatanki. Hasani wal Husaini kaunar
rabona kudiri na so da ƙauna umma ki juye min kalam ya zamto rubutun kinana Salima ki juyan tunani ya zama batanki ya zamo jina ganina kasantuwa na kinana Ummul Hasani wal Husaini ƙaunar kinanan a kalbi gani ta ambatanki Annabi shugaba ne ke ma shugaba ce yana shugabancin ki ke ma kina nashi yana karrama mulkin da ya baki kina karrama nashi da ke da shi abu guda ne ke shi ne shi kwanana Hasani wal Husaini ƙaunar kinanan a kalbi ta ambatanki Sayyada na bansa kauna ga dukkan masoya na biyu Bani dan sidina Aliyu in ta wake kar in zauna Kamar anan wakka biyar tsaya Sulemana Abdalla shatan nabi ruwa bai manta hanya ta bi fito a ta birni da yarwa Ummul Hasani wal Husaini ƙaunar kinanan a kalbi gani ta ambatanki Ummul Hasani wal Husaini ƙaunar kinanan a kalbi gani ta ambatanki